Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa an sauke babban hafsan rundunar sojin Ukraine Oleksandr Syrskyi daga muƙaminsa a wani babban garan bawul da aka yi a rundunar sojin ƙasar. Amurka da Saudiya sun cimma yarjejeniyar haɗin gwiwa akan makamashin nukiliya. A Najeriya, cacar baki ta kaure bayan da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta mayarwa da sanata Rabi'u Musa Kwankwaso martani a game da hirar da ya yi da gidan talabijin na Channels, inda ya kalubalanci gwamnatin sunan rashin shawo kan matsalar tsaro. Ya yi gwamna, ya yi minista na tsaro. Inda a ce sun yi wa tufkar hanci a lokacin da suke don daga hannunsu muka kwata saboda rashin iyawa. Ko mutum ya ki ko ya so ya tabbatar cewar gazawa ce ta gwamnati, kuma dukkan ɗan Najeriya yana da haƙƙi ma ya tambaya me yake faruwa wannan bangare. A jamhuriyar Nijar, yayin da ƙasar ke ci gaba da faɗaɗa harkokin kasuwancinta da China, manoma a ƙasar sun bayyana fatansu akan wannan hulɗa. Mu abun da muka yi gani shine yau kasashenmu hulɗar da ya kamata su biɗa da kasashen su China shine ya kasance hulɗa ne wanda za a koya muna yadda za a yi mu saman mu kanmu iri ne, kayan aiki ne ko kuma taki ne wanda ya kamata. To za mu je kasar Ghana, inda manyan baƙi daga kasashen Afirka ke halartar taro don tattauna makomar kiwon lafiya a nahiyar Afirka. Amma kafin nan sai na soma da labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Babba. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta sake kai hare-hare kan Iran a dare na 11, yayin da Tehran din ta gargaɗi Amurka da kada ta kuskura ta ce za ta kai wa cibiyar sarrafa makamashin ta hari. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yaba wa ƙuri'ar da Majalisar Dokokin ƙasar ta kada, wadda ta amince da hana yara 'yan ƙasa da shekara 15 amfani da kafafen sada zumunta. A Najeriya, jami'ar adawa ta ADC ta bayyana damuwa game da wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar, wanda ya bayyana cewa mutum miliyan 139 na jama'ar kasar na rayuwa cikin tsananin talauci. Abu ne wanda yake a fili, mutane an sa su a cikin talauci da gangan. Abubuwan da gwamnati take sa tallafi a baya, duka wannan gwamnatin ta ce ta da tallafi, kama da kan man fetur, wanda man fetur na ya shafi dukkanin rayuwa al'umma, wanda mutane sun kasa ganin komai a kasa tun daga cire wannan tallafin ga ɗan karan bashi da ake ciyowa daga Bankin Duniya. Akwai labaran kasuwanci da na tattalin arziki duk a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji Ukraine ta kai hari ta sama rumbun ajiyar wani kamfani mai hada-hada ta intanet kan zargin samarwa Rasha jirage marasa matuƙa. Nan gaba a yau ne ake sa ran Amurka da Saudiya za su cimma yarjejeniyar samar da makamin nukiliya a ƙasar. A Najeriya kuwa an fara tsokaci kan matakin Majalisar Wakilan ƙasar na bincike kan kadarorin da hukumomi suka kwato tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu. Dokar kula da kadarori wanda aka kwato daga wajen masu laifi wanda ake zargin cewa suna da laifi, su waɗannan hukumomi ICPC da EFCC hakkinsu ne su kula da wannan gida, in ma makaranta ne haka, in ma gidan mai ne haka, kowane irin kadara dai. Hukumomi a jamhuriyar Nijar kuwa na kokarin shigar da kamfanonin cikin gida domin damawa da su a masana'antar man kasar, tuni kuma wasu ke cewa faduwa ce ta zo daidai da zama. To shirin ya kunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Ranka. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25
da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji jami'ai a Isra'ila da Amurka sun nuna damuwa kan yarjejeniyar nukiliya tsakanin Amurka da Saudiya. Rahotanni daga gabas ta tsakiya sun ce tankokin mai 7 sun sauya hanya bayan 'yan tawayen Houthi sun kafa shinge a teku kan Saudiya a ranar Litinin. A jihar Kanan Najeriya kuwa wani magidanci da 'yar shi ne suka rasa rayukansu sakamakon fadawa a rijiya. Wata yarinya ce ta fada cikin rijiya, mahaifinta ya yi kokarin shiga rijiyar don ya fito da ita, wanda shi ma kuma ya kasa fitowa. Jami'anmu suka yi dukkanin mai yiwuwa wurin ganin sun fito da su, abin ya gagara har dare ya shigo. Hukumomi a jamhuriyar Nijar na kokarin shigar da kamfanonin cikin gida domin damawa da su a masana'antar man fetur ɗin ƙasar. Tuni kuma wasu ke cewa faduwa ce ta zo daidai da zama. Muna da injiniyoyi, muna da kayan aiki, muna da kuma capacity harkar kuɗi da ke sa duk abin an ka tambaye mu a ƙasa muna iya samun shi, kuma kamfanonin mu suna iya kulawa da kalite in. Za kuma mu je jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Ronka. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkanmu da wannan safiya da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin tare da ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura za ku ji cewa muhawara ta barke kan wanda ya tara wa Najeriya tilin bashin sama da naira tiriliyan 160 tsakanin gwamnatin Tinubu da waɗanda ya gada bayan da ya musanta ciwo basussuka masu yawa. A Najeriya marasa lafiyar da ke buƙatar shan magani kullum sun koka kan yadda tsadar magunguna ke barazana ga lafiyarsu. Sannan za ku ji kayayyakin da ake shigowa da su jamhuriyar Nijar na barazana ga babbar cibiyar sana'o'in hannu ta ƙasa Village Artisanal. Za mu ji ƙarin bayani a cikin shirin. To amma zan fara muku da labaran duniya. DW Labarun duniya. Yakin Iran ya laƙume kusan dala biliyan 40 ta Amurka, in ji ma'aikatar tsaron Pentagon. Ƙungiyar Human Rights Watch ta soki shari'un da ake yi wa waɗanda ake zargi da Boko Haram a Najeriya. Gobara ta ƙona sama da hekta 30,000 a arewacin birnin Madrid na Spain. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Sauraro sannunku da jimirin kasancewa da zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin za ku ci cewa Jamus da Najeriya sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da kamfanonin Jamus don bunƙasa fannin wutar lantarki da ma iskar gas a masana'antun Najeriya. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da kidayar ma'aikatan kamfanoni da masana'antun kasar don sanin ko suna aiki bisa ka'idojin da doka ta yi tanadi. Masana ilimi a Ghana sun kirkiro wasu lambobi na cikin gida domin inganta lissafin ƙananan yara a makarantun boko na ƙasar. Da kwaɗannan za su zo muku ne bayan kun sha labaran duniya tare da Abdulrahman Hassan. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW Labarun duniya. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov zai gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a Philippines a gobe Alhamis. Norway na yin bukukuwan tunawa da mutane 73 da suka mutu a harin da aka kai a Oslo da Itoya shekaru 15 da suka gabata. A bisa sabbin alkalma da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar, ya nuna cewar annobar cutar Ebola ta yi sanadiyar mutuwar mutane 1,001 a jamhuriyar demokradiyyar Congo da kuma Uganda. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkanmu da kasancewa da kuwa zango na uku na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus.
To a cikin shirin za ku ji cewa alamu na ƙara nuna cewa mafarkin yankin arewacin Najeriya na shiga jerin wurare da ke da arzikin man fetur na ƙara nisa kafin ya kai ga zama gaske. Sakamakon yadda masu arzikin zuba jari ke ƙara kawar da kai daga yankin. To sai dai masana na cewa akwai tsauraran matakan bi gabanin narka kuɗi cikin wannan fanni don gujewa asara. Su kansu gwamnati sun san cewa 'yan kasuwan ba za su zo ba, suna sane suka kira, la'alla idan 'yan kasuwa ba su zo ba, so gwamnati sai ta ce wa al'umma za mu karɓo bashi domin mu haƙo wannan man al'umma ƙasa su amfana, kamar wani dalili ne da za a yi amfani da shi wajen ciyo bashi. Ziyarar aiki da ministan harkokin wajen Jamus ke yi a Najeriya na ci gaba da haifar da yarjejeniyoyin haɓaka fannin lantarki daga ɓangaren 'yan kasuwa masu zuba jari. A jamhuriyar Nijar kuwa manoma ne ke kokawa yayin da suka fara shiga damuwa sanadiyar afkawar farin dango cikin gonakinsu. Wasu kenan daga cikin rahotannin da muka yi muku tanadi, amma za mu fara da labaran duniya tare da Abdulrahman Hassan. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW labarun duniya. Aƙalla jiragen ruwa guda 9 ne na 'yan kasuwa suka koma baya a kusa da mashigin Bab el Mandab da ke a tekun Bahar Maliya bayan da 'yan tawayen Houthi suka yi barazanar sanya wa Saudiya shinge na toshe jiragenta. Jami'an kashe gobara a Italiya na ƙoƙarin kashe wutar daji a wurare da dama a tsibirin Sicilia da ke a kudancin ƙasar, inda yanayin zafin rana ya wuce maki 40 a ma'aunin Celsius. Ministan harkokin wajen Rasha Syrskyi Labaran zai gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a Philippines a gobe Alhamis domin tattaunawa kan rikice-rikicen da ke faruwa a Ukraine da kuma yankin gabas ta tsakiya. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da wannan lokaci da fatan mun waye gari lafiya ga kanin labaran da muke tafa da su. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta EU ta yi tir da hare-haren da suka faru a Mali da jamhuriyar Nijar a ƙarshen makon jiya. Bakin haure sama da 160 ne suka fice daga Afirka ta Kudu tun bayan tashin rikicin kyamar baki zuwa yanzu. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce har yanzu ƙasarsa na sha'awar tattaunawa da Iran. Tuma da yanzu ga labarin. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da kasancewa tare a labaran safiyar wannan rana ga kanin labaran da muke tafi da su. Bayanai daga jihar Sokoto a Najeriya sun ce 'yan bindiga na sake yin sansani a jihar bayan ruwan wuta da aka yi musu a Zamfara makon jiya. Bakin haure sama da 160 ne suka fice daga Afirka ta Kudu tun bayan tashin rikicin kyamar baki zuwa yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu raguwar yunwa karo na 3 a jere. Tuma da yanzu ga labarin kamar yadda suke. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta tabbatar da kama 'yan ta'adda a filin jirgin saman Katsina bayan dawowarsu daga kasar Saudiya. Kotu a India ta yanke wa 'yan fashin tekun Somaliya su 44 hukuncin ɗaurin rai da rai. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa dakarun kasarsa za su lalata gadoji da tashoshin lantarkin Iran idan har ta sake taɓa wani jirgin ruwa a Hormuz. To madalla yanzu kuma ga cikakkun labaran. An yi garkuwa da fiye da mutum 40 a hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara ta Najeriya. Masar ta zargi Habasha da siyasantar da ayyukan madatsar ruwan kogin Nilu.
Kazalika kafofin Amurka na ci gaba da kasancewa a buɗe ga shirin tattaunawa da Iran a cewar Rubio. To kanun wasu takaitattun labarai na yau da kullum kenan da muke tafa da su daga nan TRT Afirka Hausa. Na ranar Laraba 22 ga watan Yuli na shekarar 2026. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru. Sannan daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. Sin ta fitar da takardar matsayinta kan shugabancin intanet a zamanin fasahohin zamani. An kafa cibiyar binciken wayewar kai ta duniya. Kazalika, za ku ji cewa yawan man fetur da gas da Sin ta samar a shekarar 2025 ya kai wani sabon matsayi. Kuna tare ne da tashar CRI